Farza na ce insha Allah kin so ni so da gaskiya madalla kaunar ki ta shige zuci ta billa ta mamaye duka kalbina. Karkada mutum da ina son ka raina da zuciya na baka ni fata ka ce kuma sirrinka komai kake so zo ɗauka. Sai da ke zan amfanu wanda baya san soyayyar mu bari ni da shi kar da ki damu dole ne zai kyale mu. Kai da jarumi kuma jigona bani shan wuya kun ga zaɓina ina baka dukkan sirrina domin da gaske kana sona. Fahimci so wani sarki ne ba a yi masa iza sarauta ne ba uwa gare shi maraya ne so shi da kauna halitta ne. San idaniya kullum kallon ka kunnuwa su ji muryarka yaushe za na ganni a ɗakinka ranar za ka gane ina son ka. Shi sanki ya canja ni har a zuci dubi ya min rauni har waɗansu ba sa gane ni tambaya suke wane ne ni. Su maraya ne bai da iyaye ba ruwan shi ko kai ɗan waye in ya so ya sanya ka hawaye kar ka damu muna tare. Da ana ganin su wane ne shi da waɗansu za su yi yaƙi da shi don waɗansu ma na kushe shi mu ba ma cikin masu zagin shi. Mai sona abin da kamar nan ya faranta rai daga sa'in nan wurina da ganni a ɗakin nan ranar na cike duka burina. Ayi alkawar daɗi da wuya Akan san ka ba zancen gajiya amma kin sani suna da wuya. karkada mu san ka amana ne. Hakika so daga Allah ne kayan zalunta ne idan ya shige ka makaho ne. Hakika so daga Allah ne, tayar da halitta ne idan ya shige ka makaho ne.